Shahararren fitaccen mawaƙin nan kuma tsayayye wato Hamisu Breaker Ɗorayi, wanda ya kasance yana ƙoƙarin wajen kawo muku shahararrun waƙoƙinsa musamman ma ɓangaren waƙoƙi irin na soyayya. To a yau wannan karo ma wannan fitaccen shahararren mawaƙi yana sa ran zai fitar muku da sabon album ɗinsa mai suna Soyayya Album a cikin wannan shekara ta 2022 mai albarka. Sai dai ɗan uwa, ina ƙara roƙonka da idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha mai albarka, ina roƙonka da ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe. Sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu akai-akai idan mun ɗora. Sannan kuma idan ba wani farkon zuwanka wannan tasha mai albarka ba, ina roƙonka da ka daure ka dinga mana share da like da comment a zuwa group ku na Facebook da kuma na WhatsApp, domin hakan ne zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryenmu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirye-shiryen da take kawo muku masu inganci. To idan kuka biyo mu a cikin wannan bidiyo namu, za mu faɗa muku yadda wannan shahararren mawaƙi wato Hamisu Breaker Ɗorayi yake sa ran kawo muku wannan fitaccen shahararren album ɗin nasa mai suna Soyayya Album a cikin wannan shekara ta 2022 mai albarka kafin mai ban kwana da ita. Haka na idan ka bi mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo namu, za mu faɗa maka adadin waƙoƙin da kuma sunayen waƙoƙin da zai fitar a cikin wannan shekara ta 2022 mai albarka kafin mai ban kwana da ita. Sai dai ina roƙonka da kada ka manta, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha mai albarka, ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora akai-akai masu inganci. Sannan kuma idan ba yau ne farkon zuwanka ba, ka daure ka dinga mana share da like da comment a zuwa group ku na WhatsApp da kuma na Facebook, domin haka ne zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryenmu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirye-shiryen da take kawo muku masu inganci. To wannan fitaccen shahararren mawaƙi dai wato Hamisu Breaker Ɗorayi yana sa ran zai kawo muku album ɗinsa mai suna Soyayya Album a cikin wannan shekara ta 2022 mai albarka kafin mai ban kwana da ita, wanda wannan album ɗin nasa mai suna Soyayya Album ya ƙunshi waƙoƙi guda 13. Cikinsu sun haɗa da Ban Kwana, Ba Wai Bane da dai sauransu. Duka idan kuka biyo mu a cikin wannan bidiyo namu, za mu faɗa muku sauran waƙoƙin da yake sa ran zai fitar a cikin wannan shekara ta 2022 mai albarka kafin mai ban kwana da ita. Haka na akwai waɗanda zai yi wa bidiyo. Duka idan kuka biyo mu, za mu faɗa muku adadinsu da kuma sunayensu duka idan kuka biyo mu. To mu haɗu da ku ta cikin wani sabon bidiyo namu domin jin yadda zai kawo album ɗin nasa da kuma sunayen bidiyoyin da zai fitar da kuma ragowar waƙoƙin da zai fitar a cikin album ɗin nasa na wannan shekara ta 2022 mai albarka kafin mai ban kwana da ita. Sai dai kafin nan ina roƙonka da ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.